Aka ce matakka. Shin madaran ka shaunin ka? Matakka. Wallahi yana manin ka. Wallahi yana manin ka. Jami'in nan. Wai na kama unku sami gida. Bari. Barka da. Wani ya anko. Aiki cikin. Tun da ka zo ka tafi garin gida lahiya ko. Wallahi kama wata yi dole a yaka. Ya faru. Ya aiki cikin. Lahiya. Wallahi ƙara ni kawo. Wa kawo kara. Kuma mai tsoka ta. Still dai nawa za ka yi karɓar wa ƙarar da zan kawo ma. Ana samun miliyan 60 gari ka. Za a samu miliyan 100 ya ka samu da. Gari ka. Ni mana. To ko mina na wallahi an riga. Barista ina mata kalwa ba. A ga tun ta cikin gida lahiya. Shari. Mr. Taimin yanzu da sayan. A'a yanzu na ba ta lahiya. Shari'a ta nake son kuma a je batun kasan shari'a ba ta da sani babu ta sani babu ranta da sabo ko ba haka ba. Ya za a kashe auren nan. Auren ka hukuri nawa. Duba wata kyakkyawa ta mai. Matata. Aka ce matakka. Shin madaran ka shaunin ka? Matakka. Wallahi yana manin ka. Wallahi yana manin ka. Jami'in nan.